Maryam, say hi. Say hi. Usman, say hi. Say hi. Say hi. Say hi. Lagi kan ada Maria di dalam. Maryam, say hi. Maryam, say hi. Say hi. Ah? No. Abin da nake nufi, Maryam, say hi. Say hi. Huh? Ko turancin abi daidai. I'm from Nigeria. Nigeria, you all are from? Yes. Nigeria, Africa? Africa. Oh, Nigeria, Africa. Yes. Oh, so nice. Wow. Pakistan. I'm from Pakistan. You're from Pakistan. Pakistan? Yes. Pakistan? Yes. Wow, I love Pakistan. Oh, you love Pakistan. I love Africa. I love Pakistan too. Thank you. So what's your name? My name is Minal. My name is Maryam. Maryam. Yeah. Oh, nice name. My name is Mommy. Mommy. Yeah. Okay. And I'm Minal. Oh, Say Minal. Maryam. You both name is Maryam. Yeah. You didn't call my name. Okay, so your name is like I forgot it. Minal. Minal. Yeah. Nice name. So my name is Romesa. Wow. Da Allah kun gane wannan yarinyar? To akan ta wani dan awaki kwanaki a TikTok yazo ringa mana akuyanci wai shi masoyin Maryam yaya. Saboda tsabarawa ka wai shi tafi mahaifiyarsa ma. Kai ku ji dan maguna fa. Wai wallahi da Allah subhanahu wata'ala zai bashi tikitin gidan aljanna, zai sadaukar da shi ga masoyiyarsa Maryam yaya. Kai ku ji dan yarinya fa. To in banda dan yarinya wannan karamar yarinyar nawa take? Yaushe aka haife ta? Kuma ta inda ta burge ni har ya gama wannan jahilcin nasa da nuna dattin kokolwan nasa ya bace, ba ta taba zuwa ko likin din bidiyon sa ba taba yi ba. Balanta ne kuma ta kula shi. Yarinyar da bata following din kowa a TikTok har mai giranta Ananu bata following din saboda tsabar jin kai. To wallahi da bani wannan yarinyar gara a yanka min rake na 30.